Kaka ƙara kaka ana wata ga wata wannan fim ne wanda zai rika zuwa muku a koda yaushe. Burin Fatima. Masoyin gaske kuma daga ina? Me sunan Burin Fatima. Fahad. Fahad? Burin Fatima fim ne mai dogon zango. Ku biya a wannan YouTube channel din mai suna Muhat TV. Kuma na har abada. Bi ma'ana yana so ta zama uwar yaya. Gaskiya na ta da abokina kana saurin yarda da mutane musamman ma mata. A gaskiya kun ban dariya. Dukanku duk kanin labaranku ba abin da ban tsaya na yi nazari kuma na fahimce shi a ciki. A shaga kuke dukanku kun fada kogin soyayya ne duk ban sani ba ina yi. Burin Fatima. Nura mana subscribe kana ku danna ga da Zara. ta yadda za ku ji Zara. da mun ɗora wannan Ga shirin. Nura. Darakta Ibrahim M. Ado, producer Allah Ayub Tauraro. Allah mai iko. Ka ga wani saurayi? Burin Fatima. In ba za ki damu ba, ko zan iya sanin sunanki? Sunana Zara. Ki ce ga wata ga Zara. Kaifa. FHT. Fa tana nufin farin ciki. Ha hagu. Ta tausayi. Yana nufin Fahad. Haka ne. Burin Fatima. Zamani Executive Producer Abdul M. Kabir, Chief Executive Director Mudansir Ansar. Sa kanku a cikin kogin soyayya. Kun san Allah ina jin ku ba har na shiga wani hallara ne ina kakun soyayya da kuka fada tsakanin. Ke ban san wane ne ba, ke ma ban san wane ne ba. Ni kun mai da ni Story and screenplay Habibi. Burin Fatima yana nan tafi.